ga sirrin mallaka ga wanda ba shi da ulcer. Amma wannan sirri ne wanda ba shi da ulcer. Abin da yasa na ce haka saboda tsami ake bukata, da tsamiya ake haɗa sirrin. Za ka je ka samu tsamiya mai kyau kamar yadda za ku ga za mu sa muku hotonta. Idan ka samu tsamiyan nan za ka jiƙa ruwan. Idan ta jiƙa ta yi tsami sosai sai ka tace ruwan. Idan ka tace ruwan sai ka ɗau ruwan nan sai ka tofa yawo dudu. Ka tofa yawo dudu ƙafa 333 ko kuma ƙafa 13. Duk 100 ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka. Wannan sirrin za mu ba da shi ne saboda 'yan uwa wadda ba su da halin rubutu ko ba su inda za su samu yadda za a yi a musu rubutun. Idan ka tofa yawo dudu ƙafa 333 dukkan 100 in ka zo ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka sai ka tofa. Idan ka yi haka sai ka ɗauka ka sha lokacin da ka zo kwanciya. Ka yi haka yau, ka yi haka gobe. Ka samu wani bawan Allah wanda yake cikin kunci ka masa sadaka wadda zai fita a kunci. Kamar misali ka saya mara abinci ko kuma ka taimake shi da abin da za a ci a gidansa ko ka masa cefanen gida. Ka sa shi a wannan farin cikin ka gani. Na rantse ma da Allah ka zuba wa duk girman mutum ido sai ka mallake shi, sai ka samu duk abin da kake so a tattare da shi. Ko me ka dose shi da shi, ko ya baka abu ko ka samu soyayyarsa ko me ne, wallahi sai ka samu wannan abu. An ba da sirrin nan saboda Rasulullah.